Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa yau talata a 20 ga watan Oktoba shekara ta 2020 miladiya. Yau kuma bayani ne na musamman saboda ganin cewa mutane suna yawan complain, korafe-korafe akan cututtuka da idanu suke gani da kuma idanu ba sa ganin su, musamman ma kamar sihiri, ido da baki, kambun baka da kuma hasada da kuma cututtukan da ya shafi gaban ɗan adam masu muhimmanci. Sai naga cewa yana da muhimmanci in yi bayani ga 'yan uwa musulmi maza da mata akan amfanin shan zuma da ruwan ɗumi da safe bayan an tofa suratul fatiha kafa 7 a jikin ɗan adam insha Allah. Na farko, saboda ganin cewa Allah ya sauƙaƙa mana hanya ta yi wa mutane wa'azi, hakanan ya sauƙaƙa mana hanya ta karanta littattafai wa'yanda za su amfani lafiyar mutum ɗan adam domin taimakawa ba don komai ba don neman wani abu ba, domin neman lada a wurin Allah maɗaukakin sarki, domin taimakawa 'yan uwanmu musulmi. Allah ya sa mu amfana. 'Yan uwa musulmi, zuma da ruwan ɗumi shansa da safe yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske kafin a ci wani abu. Balle kuma malamai suka ce bayan an karanta suratul fatiha kafa 7 an tofa, idan mutum ba zai samu ko kuma bayi da damar da zai amfani da zuma, to sai ya yi amfani da man zaitun maimakon zuma. Insha Allahu Allah zai sanya albarka. Ga yadda za a yi: idan ka tashi ko kuma kika tashi da safe, ka samu ruwan ɗumi kofi babba guda ɗaya, sai ka samu zuma babban cokali guda ɗaya. Bayan ka sauke ruwan nan ka ajiye cikin kofi, sai ka ɗauko zuma babban cokali ɗaya ka sa, ka jujjuya, ka haɗa shi da ruwan su garwayu. Idan kana son ka sa zuma babban cokali 2, amma kada ya wuce cokali 2. Idan ka ɗau kofin nan ka kusantar da shi zuwa bakinka, ka fara karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka tofa, arrahmanir rahim ka tofa, maliki yawmiddin ka tofa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ka tofa, har zuwa ƙarshen ayoyi 7 na cikin suratul fatiha. Wannan ruwa mai ɗumi sai ka sha ba tare da zai ya cutar da kai ba. Kafin ka ci wani abu, sai bayan rabin awa sannan za ka yi breakfast. Wannan ruwa da zuma amfaninsa ba kaɗan ba a jikin ɗan adam, wurin ɓata sihiri, ɓata ido da baki a jikin mutum, da kuma hasada, da kuma ba da kariya saboda albarkacin zuma da ruwa da suratul fatiha. Sannan kuma zai ba da lafiya ga gaban ɗan adam kamar yadda za mu ambata. Na farko, shan zuma da ruwan ɗumi da safe kafin breakfast yakan ɓata sihiri insha Allah, yakan ɓata tasiri na ido da baki, kambun baka a jikin mutum, yakan kare ko kuma gusar da alamar hasada daga jikin ɗan adam. Sannan kuma yana amfani wurin ƙarawa jiki nishaɗi, sannan yana ƙarfafa immune system na mutum, ma'ana garkuwa na jikin ɗan adam yana samun ƙarfi da ci gaba. Sannan yakan ƙara energy a jikin ɗan adam, sannan zai ƙara nishaɗi, zai gusar da duk wani cuta
wanda ya shafi makokoro ko kuma hanci insha Allah, da kuma cutar tari. Yana cire ya wanke asumum da suke jikin ɗan adam, ma'ana wato guba da suke jikin ɗan adam. Idan aka ce guba da suke jikin magunguna na zamani da wasu abinci da suka taru a cikin jini, shan wannan ruwan ɗumi da zuma zai gusar da wannan sumum ɗin daga jikin ɗan adam. Sannan shan wannan ruwa da zuma da safe yakan kawo sauƙi ga mata masu al'ada lokacin da suka kusan yin al'ada, irin ciwo da suke ji na mara da kuma ciki da ciwon kwankwaso zai kawo musu sauƙi insha Allah. Sannan yana taimakawa wato kidney wurin yin aiki cikin sauƙi. Sannan yana taimakawa wurin gyara fatan jikin ɗan adam. Sannan yakan taimakawa hanji wurin yin aikinsa ba tare da ka samu ruɗewa ciki ba insha Allah. Sannan yakan ƙara ƙarfin jujjuyawar jini, circulating ɗin jini a jikin ɗan adam daga sama har ƙasa. Sannan yakan ƙarfafa aikin zuciya, yakan ƙarfafa sharayinul qalb, jijiyoyi da suke jikin zuciya masu gudanar da jini insha Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan abu ne wanda Allah ya sauƙaƙa min na karanta su cikin littattafai mashhurai wanda malamai suka rubuta, duniya ta yadda da littattafan. Ina mai roƙon duk wanda ya samu wannan saƙo ya idar da wannan saƙo ga ɗan uwansa musulmi, mace ko namiji, la'alla za a amfana da wannan bayani. Sannan ina roƙo duk wanda wannan bayani ya isa gare shi, bana buƙatan komai daga gare shi illa ya taimaka min da addu'a da roƙon Allah. Addu'ar da nake bukata shine Allah ya sa idan nazo cikawa in cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta zama kalmata ta ƙarshe. A ƙarshe ina addu'ar Allah ya ba mu kariya, Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Marasa lafiya Allah ya ba su cikakken lafiya. Allah ya sanya katanga mai ƙarfi tsakaninmu da masu son cutar da mu ta sihiri ko ido ko kuma hasada. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.